Yaya za ku yi da ikon Allah ne? Mustapha na ne Ga ɗan zaki yariman zakan ne. Santarakin dutse. Sanata jigawa in mun yo zaɓe. Ayi santaraki a huta. Kankara na jigawa Allah ya yarda. Fara shirin yaki, gobe ta Allah ce. Fara shirin yaki. Jigawa muna dako santuraki Mustapha mun